Barka da warhaka, barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. Yanzu za mu nuna muku yadda ake yankawa da ɗinka wannan hannun. Kamar yadda kuke kallo, in za a yi irin wannan hannun normal hannu ake yanka. Kun ga wannan normal hannu ne, wanda za ku iya yin dogo, tirikwata ko guntu. Wannan guntu ne, ba shi da wani tsawo sosai. Tsawon shi 14 ne kawai. So, mun riga mun koya muku yadda ake yanka irin wannan hannun. Idan ba ku kalle shi ba, sai ku je description, za mu saka muku link ɗin bidiyon inda ake yanka irin wannan hannun mai sauƙi. To, kamar yadda kuke kallo, bayan kun yanka wannan hannun, sai abubuwan da za a sassa a nan ɗin. Shi kuma yadda ake yanka shi, za mu nuna muku a fefa kamun mu yanka. Yadda ake yin shi, za mu yi amfani da inches ɗin tape. Za ku iya yin shi ya zama inci 6, za ku iya yin inci 7 ko inci 5 ko ƙasa da haka. To wannan za mu yi amfani da inci 5 ne, inci 5. So za mu auna, za mu yi makin inci 5 haka, inci 5. Sai nan ma inci 5, sai nan ma inci 5, haka inci 5. Ku yanka inci 5 square kenan duka, zai zama inci 5 5. Nan ma inci 5, mai makin haka. Haka. Inci 5 haka. To, idan kun yanka inci 5, sai mu yanka wato cycle za mu yi, amma bari ma in yanka shi kusa-kusa haka. Yawwa, to sai mu ninka shi ya zama daidai haka. Sai mu juya shi mu ninka ya zama daidai haka. To, inci 5 ɗin nan an ninke shi zai zama inci 2 da rabi kenan haka. Inci 2 da rabi haka. Inci 2 da rabi. Inci 2 da rabi. Inci 2 da rabi haka. Inci 2 da rabi. To shi zai fitar mana da cycle. Sai mu yi haka. Haka kenan. Sai mu saka makashi. To, kun ga wannan shi zai fitar mana da cycle haka. To, inci 5. To haka ne ake fitar da wannan abin. Sai mu ɗauka pieces ɗinmu na satin. Sai mu ringa haka. Kun gani? Kawai sai mu copying ɗin shi kamar haka.
haka za mu yayyanka wa'innan ma kowane hannu guda ɗaya. Idan kuna so yayi yawa sosai, za ku iya yin guda 20 ma kowane hannu guda ɗaya, guda 20. In ba kwa so yayi yawa, za ku iya yin guda 15 ma kowane hannu guda ɗaya kenan, duk da lining ɗin shi haka, duk da lining ɗin shi kenan. Shine muke maganan cewa ko in ce banda lining ɗin shi guda 20 ko 15. Kun ga a bibbiyu da muke yankawa, shine nake muku magana. Za ku iya yin 15 ko 20 ma kowane hannu ɗaya kenan. In kuma ma za ku ba da gap sosai, za ku iya yin guda 7 ko 12. So amma domin ya cika yayi kyau, ya fi kyau ku yi guda 15 ko 20 ma kowane hannu ɗaya. So mun gani, za mu yi lining ɗin wannan a nashi nan haka, shi ma haka. Mana additionals. Yawwa, to kun dai gane yadda abin yake. To haka za ku yi ta yi har sai kun yi guda 15 ko 20. Sai mu je mai lining ɗin nan, sai mu juya shi, mu ɗan yanka ta nan mu juya, ko mu bar nan kaɗan mu juya ta nan. So yanzu yawwa, to kamar yadda kuke kallo, yanzu nan za mu fara ɗinkawa. Kamar yadda kuke gani, ba na so gurin da yake da shining ya zama shine a gaban, shi yasa yanzu zan sa shi ta wurin shining ɗin sai in ɗinka. Idan na juyo shi, zai zama wurin da ba shi da shining shine nan yake a gaban. So haka za mu yi, gashi nan na fara ɗinkawa. Haka za mu yi ma kowanne gaba ɗayansu har mu gama sa musu lining ɗinsu, sai mu zo mu yanka ta baya, sannan mu juya mu goge. So za ku iya ku yayyanka gefen haka, za ku iya ku bar shi sai ta tsakiyan haka, ku daidaita ya zama yana tsakiya, sai ku ɗan yanka shi kaɗan kamar haka. Wannan gurin da muka yanka, nan ne za a yi amfani da shi a juyo. So za kuma ku iya sa lining ɗin a ta haka. Sauran wa'inda kuka yayyanka, sai ku ɗauko sauran yadin sai ku ringa ɗaɗɗaurawa a kai, kuna bi kuna ɗinɗinkawa har ku gama sa musu lining ɗin gabaki ɗaya. Sannan sai ku yayyanke ku jujjuya, sai mu je mu goge. Kamun nan sai mu zo mu sassaka hannun, sai mu sassaka ball ɗin a jikin asalin hannun rigar. Haka za ku ci gaba da ɗaukowa ɗaiɗai da ɗaiɗai, kuna sa mai lining ɗin shi, kuna ɗinkawa kuna juyawa. So ba za mu tasawa ba, za mu tsayar da bidiyon. Kun dai fahimta yadda ake yankawa da yadda ake sa lining ɗin, sai mu je zuwa ƙarshe, zuwa gogewa kenan da ɗaurawa a jikin asalin hannun. Yanzu kuna kallon yadda ake juyawa kenan, inda muka yanka ɗin nan ta gefe ɗaya, shine za mu yi amfani da shi sai mu juyo shi kamar haka yadda kuke kallo. Na riga na juyo shi
ina ɗan gyaggyara gefe-gefen saboda idan na je na ɗaura mai iron ya kwanta. To haka za mu bi mu jujjuya dukkansu gaba ɗayansu, daga nan sai mu zo mu goge su a kan tebur ɗin guga. Haka kenan za mu ta gogewa, mu goge shi mu tabbatar da ya kwanta yanda ya kamata, sannan shape ɗin cycle ɗin ya fito. Daga nan sai mu lanƙwasa shi biyu, haka, kamar haka. So lanƙwasawan ya kamata ya zama ta gefen da muka yanka shine nan za mu lanƙwasa. Yawwa, to shi ma gugan kun riga kun fahimta yadda ake yi. Ba za mu ci gaba da ta nuna muku yadda ake guga ba, kar bidiyon ya yi tsawo sosai. Za mu dakatar da gugan a nan, sai mu koma mu fara ɗaɗɗaurawa a jikin hannun kenan. Wato mu fara ɗaɗɗaura shi wannan abubuwan a jikin hannun, wanda shi ne zai ba mu asalin abin da muke nema a hannun.